أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله منا ميك غوديا زوا غا حضران الله دا منزان الله شو تجاني شو إبراهيم منزان الله صلى الله عليه وسلم دو دنيا با كما أن محمد wani abun burgewa na da manzon Allah sallama shine na farko annabi Musa ya nemi ga Allah yace rabbi arini anzuru ilaik sai Allah yace ma dan Musa lan tarani walakin anzuru aljabal fi istaqarra makanahu fasawfa tarani Allah yace wa annabi Musa ka kalli wancan dutsen idan dutsen ya tsaya inda yake zaka da sannu zaka iya gani na amma manzon Allah sallama bai nemi ga Allah ba shi Allah da kansa ya nemi annabi Muhammad sallama ya ganshi sai Allah ya ce subhanallazi asri bi abdihi laylan min al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min atina wasmil basir Allah sai ya ce tsarki ya tabbata ga ubangijin da zai yi isra'i da bawansa shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama to da aka tafi za a je ganin Allah sai aka je ana zuwa farko sai ayi aka tafi baitul maqdis aka je aka yi sallah da annabawa da mala'iku aka je sama ta daya sama ta biyu ana zuwa sama ta daya aka tarbi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka tare shi aka mai maraba da zuwa aka je sama ta biyu aka mai maraba da zuwa aka je ta uku haka ta hudu aka mai manzon sallama maraba da zuwa barka da zuwa annabi ma'ana barka da zuwa zaka je ka ga Allah ka gana da Allah ku zanta da Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka je sama ta biyar sama ta shida sama ta bakwai a ga san batul bakwai aka je sidratul muntaha aka tafi bisadul mashiati inda babu shiru babu motsi babu ma babu daga Allah sai manzon Allah sai Allah ya ce fa kana ka ba kausaini aw adana sai ce fa auha ila abdihi ma auha sai ce ma za galbasar wa ma daga yace wai idan anasu ma ko kiptawa bai yi ba wala tana ya karkarwa kipta ido bai yi ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wurin ganin Allah ma za galbasar wa ma daga yace afatu marunahu ala ma yara wai za ku ja da shi ne za ku yi kokontan abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani ne kuna kokonto ne afa tumaruno alama yara can da aka tafi sai Allah ya ce thumma dana fatadalla matso mana matso ya rasulullah matso ya rasulullah ma dan Musa da sauran duka annabawa ba a musu haka ba dan Musa sai Allah ya ce faqla'na alayka innaka bilwadi almuqaddas duwa ka cire takalmanka kana guri mai tsarki amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ka ji Allah tabaaraka ta'ala yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam me kike so ayi yaya kike so ayi ne ya rasulullahi to wannan annabi Muhammad ne kai ya samu wannan jama'a musulmi to ashe tunda haka ne mun samu annabi Muhammad wani Shaw Ibrahim yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama thumma dana fatadalla duna kaifin fa innahu taqasara bil abwar fi kulli aw kama qala sahibul faida Shaw Ibrahim ne ya magana akan Isra'i kuma da suka je abun burgewa sai ka ji ayi da Allah yayi magana da manzon Allah sai na cewa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da annabi wato annabi yana ganin Allah sai ya ce atahiyatu lillahi azakiyatu lillahi adai batu salawatu lillahi assalamu alayka ayyuhan nabiyyu sai Allah ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallama assalamu alayka ayyuhan nabiyyu kadanna ja kadanna kashi kadanna gurin kashi ja za ka danna gurin ja Allah tabaaraka wa ta'ala sai ya ce wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama assalamu alayka ayyuhan nabiyyu amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai wannan wayayyen annabi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh sai annabi ya ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin to jama'a musulmi wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muna cikin ruwa wanda Allah yake cewa wal karkaramna bani adama malaw fil barri wal bahri Allah ya girmama ayyan annabi Adamu ya dauke su a cikin suna tafiya akan sandaurin kasa sa'annan suna tafiya a cikin ruwa kaga wannan ni'iman Allah ne Allah yayi mu mutanen manzon Allah duka wannan mun samu ne albarkaci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wannan ruwa daga Chad ya tafi har Mali har Niger ya tafi masu masanan guraren suna ga yamar cewa ya wuce Niger ma ko ya tafi har daga Niger ya gudana zuwa Mali zuwa Chad ya kai har Burkina go abin da meke suna na mata sunan ɗayan country din to a takaice dai ko babu komai mun samu wannan daraja ne saboda manzon Allah
walau la hulatul fi la yadan fa innahu la bazratu hazal kano iskana mursala. Wallahi ba da annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam da bara a samu wannan ba, gabaɗaya bara a same shi ba, bara a same shi ba. Saboda haka mun godewa Allah da ya yi mutane annabi Muhammadu ko masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ni'iman Allah ne tabaraka wa ta'ala. Muna fatan alkhairi da dukkan mutanen kasashe da muka zagaya tun daga Libya, Chad, Mali, Niger da kuma inda zamu kokoma insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma alkhairin Allah ya kaiwa mutanen Nigeria, Allah ya saka musu alkhairi, wanda alhamdulillah mun ga faira. Lalle ko babu komai Nigeria suna da addini, suna da Shehu Ibrahim. Kai ka ce a kaula anan aka haife Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, kai ka ce a Nigeria aka haife shi, kuma ga an rike da rikan Tijjaniya, kuma shine gaskiya, shine tafiya. Kuma ina kira zuwa ga ƴan uwan mu ƴan Tijjaniya duk inda suke da Allah, su dinga kokari suna modernizing din al'amuran su, kuma suna shiga gwamnatoci. Saboda Wahhabism sun kama ko ina dukkan birni da kaje, mafi yawa zaka gani in ba Nigeria ba zaka gani Wahhabiyawa sun kama ko ina. Ba Wahhabiye ya shiga nan, ya shiga can, ya shiga ya fada can, saboda su damuwar su kudi ne, addinin su kudi ne. Ya za a samu kudi, ya za a kashe kudi, ya za a yi a samu mulki, a samu sarauta da sauransu. Saboda haka mu tsaya mu yi aiki wa manzon Allah. Kuma kar ka boye dariƙan Tijjaniyanka a duk inda kake. Mu ni dan dariƙan Tijjaniya ne, farko ni musulmi ne, bana shayin a ce mu musulmi a duk inda na shiga, kuma bana shayin a ce mun dan dariƙan Tijjaniya, kuma bana shayin a ce mun dan faira. Mu ne mutanen Shehu Ibrahim, mu ne ƴan faira, mu ne ƴan Tijjaniya. Komai Allah ya mana, ya bamu Allah, ya bamu manzon Allah, ya bamu Shehu Tijjaniya, ya bamu Shehu Ibrahim, to me muke nema? Saboda falanal ilahu Allah ma namu ne. Saboda ayi aiki, ayi aiki. Fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana, ku wawo a bayan ƙasa ku kalli duniya, ku kalli mutane, ku kalli yadda mutane suke mu'amala, ku kalli yadda duniya take. Wannan shine ba a zama a faida, ba zama take so ba. Kai yawo, kai aiki, aiki ake so ba da'awa ba. Saboda wanda suke da'awan ahlus sunna mun sani ba ahlus sunna bane, ƙarya ne, neman tuwo ne, suna neman abincinsu ne. Babban abin da muke alfahari da shi mu musulmi ne shine na farko. Kuma muna kira ga dukkan musulmai su haɗa kansu. Musulmi idan suka haɗa kawunansu za a yi nasara a duk abin da aka sa a gaba. Amma da zarar musulmai su rarraba, kamar da Wahhabiyawa suke raba musulmi, suke raba mutane da ƴan uwansu, suke raba mutane da Allah, suke raba su da manzon Allah, suke raba su da addinin Allah, suke raba su da komai na Allah tabaraka ta'ala da sayyidina rasulullah, to wannan ba karamin halaka bane. Saboda wannan kira da zamu yi kenan mai girma akan lamarin waɗannan gurare. Alhamdulillah, wannan shine a takaice. Kullun bi amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, insha Allah. To ya kake gani nan Niger? Na'am. Niger ya zawo da kai nan Niger. Na'am. Ya ka gani zaman Niger, ya ka gani zaman Niger, ya ka gani shi? Abinda na gani Niger da sauran kasashen da na ƙetara su ne. Lallai Niger musulmai ne, suna da musulmi su ne a cikin kashi 199 musulmi ne. To ƙalubalen da ke gare su shine su tsaya su karantar da mutanensu addinin manzon Allah, su daina yin al'ada, su daina yin gargajiyanci, su daina barin mutane sakaka. A tashi an ɗaura su a su yi karatu su zama da Welsh socialize. Wannan shine babban abin da kiran da nake yi. Kuma dukkan inda za a yi la call, inji Faransai ko duk inda za a yi la call school, muna faɗa da Turanci, Turawa suna cewa school, France suna cewa la call. So la call duk inda aka yi shi, to a kai musu masu karantar da addini gurin, a kai musu da ƙauyuka, dazuzzuka, akwai Fulani a daji, akwai bugaje a daji, to a kai musu masu koyar da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai zabarmawa duka suna daji, akwai larabawa, waɗanda most of them damuwansu kuɗi ne, damuwansu kuɗi ne. To bar wannan maganan kuɗin, a ba su addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana tafiya kuwa tsaya. Na'am. Akwai wani tambayan kuma, ga wani ɗan France anan, Bature. Ko yana da abin da zai ce? You have something to say? Yeah, okay.
You have nothing. Okay, talk.